فمن الكتاب الذي قال لك كان غدا ومن كتبه قال لك كاتبا فضلا عليكم ورحمه الله وبركاته. ومن دعا بدعوته واستن بسنته الى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan kai mu wani mai gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin sadar mu a wannan yammaci na talata wanda ya dace da 19 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina mana fatan mun sha ruwan lafiya. Ina fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karbi ibadojinmu, kuma Ubangiji ya sa mu cikin waɗanda za a yi wa rahama a wannan wata mai alfarma. Lokacinmu taƙaitacce ne, kasancewar lokaci ne na Ramadan ba da dashen ruwa ba da kuma sallar tarawih da sauran al'amura. Abinda aka ce zan tunatar da mu a kai al'amuran da suke da alaƙa da goman ƙarshe na wannan wata mai alfarma. Goman ƙarshe na wannan wata mai alfarma suna da falalarsu ta musamman, kamar yadda shi watan adunkulansa, shi watan Ramadan yake da falalarsa ta musamman. Saninmu ne cewa watan Ramadan shi ne watan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alkur'ani cikinsa, kamar yadda ya bayyana cikin faɗinsa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. سوكر دا القرآن دا لوح المحفوظ زوا دا ورن دا اكي كرا بيت العزة اسمان دونيا تفرقو ايها كني اتايا دا تكين دلالين بومن كرشي شيني دلال ليلة القدر. ايها كني اتكين وطامي الفرما نرمضان. Wannan ake nufi cikin faɗin Allah ta'ala, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatil qadr khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Kuma wannan ake nufi a cikin faɗin Allah ta'ala, inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim امرا من عندنا انا كنا مرسلين. ليله مباركه دارين البركه ايتتي دارن ليله القدر. وما دارن ليله القدر شيني دارن ديك cikin watan Ramadan da haka ko kace an saukar da alqur'ani a cikin dare mai albarka, duba da cewa Allah ce fi laylatin mubaraka, ko kace dare na laylatul qadr, duba da cewa Allah ce inna anzalnahu fi laylatul qadr, ko kace a cikin watan Ramadan, duba da cewa Allah ya ce shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatun min alhuda wal furqan. Dukkan waɗannan al'amura guda uku abu ɗaya ne, an dai saukar da alqur'ani kasokan dinsa daga lauhul mahfuz zuwa baitul izza a saman duniya a dare ɗaya a lokaci guda a cikin watan Ramadan. Amma saukar da alqur'ani kashi kashi daga saman duniya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan an yi shi ne cikin shekaru 23, 13 a Makka, 10 a Madina bayan hijira. Dan haka watan Ramadan ya kasance yana da alfarma, kasancewar Ubangiji ta'ala ya sanya wannan dare a cikin sa, ko musamman goman ƙarshe tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce taharrau lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Kula lugu daren lalatul kadari a goman ƙarshe ta watan Ramadan. Har ma idan mutum ya kasa fara ibada daga goma ɗin na ƙarshe, daga farkon goman ƙarshe, manzon Allah ce idan ɗayanku ya kasa fara ibada daga farkon goman ƙarshe, fala ya'jazanna fi sab'il bawasi, to kada ya ragwance, kada ya yi kasala a bakwai ɗin ƙarshe.
in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu guda biyu ake lura da su waɗanda suke da alaka da domin karshe. Abu na farko abin da ya shafi rayar da waɗannan goma da yawan ibada, musamman abin da ya shafi sallah. Wannan abin ne mai matuƙar muhimmanci, rayar da dukkan darare na Ramadan da ibada ballantana kuma goma karshe. Hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun nuna rayar da Ramadana da ibada musamman cikin dare, kuma ayoyi na Alkur'ani sun nuna falalar qiyamul layli waɗanda sanannu ne a wajen ku, malamai sun sha karantawa a wajen wa'azi, sai dai mu zana waɗansu daga cikinsu kawai don tunatarwa, ba wai don ba a taɓa jin su a da ba. Ubangiji ya siffanta bayansa na gari, ya ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hakarkarinsu yana nesa da inda shimfiɗarsu take, ba sa barci, ma'ana suka rage adadin awannin barcinsu a cikin dare. Shi ne tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bautata wa ubangijinsu khawfan dan jin tsoron azabarsa, wa tama'an dan kwaɗayin samun rahamarsa, domin yad'una rabbahum بمعنى يعبدون ربهم لأن الدعاء بمعنى العبادة. نعم. ومن رزقناهم ينفقون كما سنة تيروا دقائنا أبن دموك أرزق تاسو. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. با وتري تسمي أكبوي متى نكايا فلنسكي دمول رايوا أتكين الجنة قوات أن تسكي إلهم وأن عبادة دا آير سيبياني. Sannan Ubangiji ya siffanta bayansa na gari, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, su ne waɗanda suke kwana suna masu sujada da tsayuwa a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala don ibada. Ko manzon Allah ya nuna falalar qiyamul layl a aikace a cikin ayyukansa sallallahu alaihi wa sallam, ta yadda ya rinka tashi da dare yana yin ibada, ya kuma rika farkar da iyalinsa, ya kuma nuna falalar ka tashi ka yi ibada, ya kuma nuna falalar ka farkar da iyalinka, ko ita matarka ta farkar da kai, ko kai ka farkar da ita, don saboda raya waɗannan darare masu albarka da ibada. To ita qiyamul layl duk da wannan falala ta ba wajibi ba ce ba, amma abu ne mustahabbi, amma mustahabbancin yakan ƙarfafu musamman a cikin waɗannan goma na ƙarshe. Saboda hadisin manzon Allah da ke cikin Sahih Bukhari da yake man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, dukkan wanda ya tashi tsayuwar dare cikin watan Ramadan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai gafarta masa abin da ya shuɗe na zanubansa. Ma'ana mustahabbancin yana ƙarfafuwa a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, ko musamman a goman ƙarshe. Kuma abinda ake bukata a cikin sallar dare ba wai adadin raka'o'i ba, a'a, doguwar tsayuwa da karatu mai yawa shi ne abinda yake tabbatar da falalarta. Shi yasa ma da aka tashi rada mata suna sai aka ce qiyamul layl, saboda Allah ya ce da manzansa ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, sai aka kawo maganar tsayuwa a madadin aka kawo maganar ruku'i, a madadin a kawo maganar sujada, wanda ya so da dama a cikin Alkur'ani ko hadisi akan ambaci sujada ana nufin sallah, a ambaci ruku'i ana nufin sallah, a ambaci tsayuwa ana nufin sallah, a ambaci karatu ana nufin sallah gaba ɗayanta. Wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda wa ahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baytiya lit-ta'ifina wal-aakifina war-ruk'i sujud. Ruka isjud kaga musallakin kalla la tutihu wasjud wa qatari, kaga sujada aka kawo amma ana nufin sallah gaba ɗayanka. To anan gurin da aka tace maganar qiyamul layl, a iya faɗin sujada din ya zanto qiyamul layl ake nufi, ko a faɗi karatu ya zanto qiyamul layl ake nufi, ko a faɗi wato ainihin ruku'i ya zanto qiyamul layl ake nufi, amma sai Ubangiji ta'ala ya ambaci tsayuwa yana nufin qiyamul layl, dan a nuna abin da yake mafi muhimmanci cikin qiyamul layl shine dogon karatu. Ina fata an fahimta, ba wai adadin da soji ba.
ga wani zai zo yayi kiyamul layl din raka'a yayi hudu yayi hudu yayi daya a matsayin mutubi a cikin awa daya, sai wani ya zo sai yayi raka'a bakwai yayi biyu yayi biyu yayi biyu yayi daya a cikin minti 40, wanne yafi falala? Na farko da yajar dan ya fi dogo tsayawa ke dan Allah kalle ya awa daya, wannan ko minti 40 kadai yayi. Wancan wanda ya raka'a biyar da doguwar tsayawa har awa daya ya fi wanda ya yi raka'a bakwai ko raka'a tara, ina da kun fahimta, a cikin minti 40 ko 30. Saboda Ubangiji subhanahu wa ta'ala abbara bil qiyami lamma arada an yatahaddatha an qiyam al-layl aw an salati al-layl, sai ce qum al-layla illa qalila, kuma yace inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu, ya kawo labarin tsayuwa adna min al-layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, to da haka tsayuwa din take da muhimmanci. Shi yasa idan mutum zai bi limami da limami yawmiyar rakawi da limami mai dogon karatu, wanda ya fi cancanta ka bi shi ne mai dogon karatu. Na'am, ina fata an fahimta. To wannan shi ne ake abinda kake bukata da kiyamul layl kenan, kuma shi ne hikima da tasa ka ga manzon Allah ya tsaya yana kiyamul layl har kafarsa suna kumbura sallallahu alaihi wasallam, har kafarsa suna tsagewa. Ka ko ga in adadin rakawi ne raka'a 20 30 40, ai ba za ka yi tsayuwa mai yawa da har kafarka za ta kumbura ba, amma dadewa a tsaye ne ke sa jini ya taru a kafa kuma har kafa ta kumbura. To shi yasa take da falala wajen doguwar tsayuwa din. Sannan kiyamul layl mutum yana da dama yayi ta a gida, yana da dama yayi ta a masallaci, amma yin ta a masallaci cikin jama'a musamman a cikin Ramadan yafi falala sama da mutum yayi ta shi kadan. Na'am, ina fata an fahimta, saboda hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna haka. Sannan kuma mutum yana da dama yayi ta a farkon dare, yana da dama yayi ta a ƙarshen dare. A farkon dare kamar mu yi sallar isha'i, muna kamala sai mu zo mu fara kiyamul layl din mu karfe 9:30 mun tashi, ya halatta in mun yi haka. Amma a ƙarshen dare kamar ba mu fara ba sai karfe 1 ko ba mu fara ba sai karfe 2, muka tashi 3:30 ko muka tashi 4, ya halatta, amma wannan ta ƙarshen dare din ta fi falala sama da ta farkon dare. Ina fata an fahimta. Kiyamul layl yin ta a ƙarshen dare shi ya fi falala, shi yasa magabata a da yadda suke idan sun yi sallar isha'i a cikin Ramadan, da zaran sun yi sallar isha'i kowa sai ya tafi su gida. Mutum ya je harkokin gabansa, zai yi barci ne hira da iyalinsa, me zai yi? Sai can dare ya tsala kamar karfe 12 ko kuma karfe 1, to kuma sai a fito sai a zo a yi tarawihi duk. Haka suke su, ba bambanci tsakanin tarawihi da tahajjud, duk abu guda ɗaya ne. Ba a cewa tarawihi yanzu idan kuma a dawo a yi tahajjud, babu wani magabaci da ya taɓa yin wannan. Su duk abin sunansa ɗaya, ita ce tarawihi, ita ce tahajjud ɗin, ita ce kiyamul layl ɗin. Ina fatan kun fahimta. Warewa daban-daban, wannan daga baya ne mutane suke warewa tarawihi daban, kiyamul layl daban, amma duk abu ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Ko da a dalare guda uku da manzon Allah ya yi yana kiyamul layl da mutane, ai isha'i aka yi kowa ya tafi sa gida. Daga baya cewa da Aisha, je ki samu ƴan shimfiɗa ta a masallaci zan yi kiyamul layl. Ta je ta sa masa shimfiɗa, da manzon Allah ya zo ya fara sallah, wani sahabi ya zo wucewa ya ji karatun manzon Allah sai zo bi shi. Wani ma ji sai zo bi, washe gari sai jama'a suka karu, washe gari sai aka karu. A nan kuma sai jama'a suka cika masallaci sai manzon Allah bai fito ba. Yace abin da yasa ban fito ba dan kada in fito a wajabta muku, kila in an wajabta muku kuma ba za ku iya ba. To kaga a nan gurin da abin da nake so an kai gare shi, ana yin kiyamul layl ne a ƙarshen dare ta fi falala, amma idan mutum ya yi a farkon dare za ka ce kiyamul layl ɗinsa ba ta yi ba, ya halatta. Ina fatan kun fahimta. Sannan kiyamul layl da tarawihi da tahajjud duk ma'anar abu ɗaya ce, ba a warewa daban tarawihi daban kiyamul layl daban, duk abu guda ɗaya ne. Wannan haka aka samu daga wajen magabata. Sannan ya halatta mutum ya yi ta shi kadai, kuma ya halatta mutum ya je masallaci ya yi, amma yin ta a cikin masallaci ya fi falala saboda ka yi ta kai kadai, kamar yadda na faɗa. Yin ta a cikin masallaci saboda ka sami wato falala na taron jama'a, domin nafilar dare a cikin watan Ramadan ta sha bamban da nafilfuli na dare a wajen Ramadan. A dare a cikin watan Ramadan ya fito ka yi ta tare da jama'a, amma a watan da ba na Ramadan ba ka yi ta a gida kai kadai, ya fi falala.
ina fata an fahimta. Don manzon Allah ya nuna cikin hadisi yace khairu salatul mar'i fi baitihi illa al maktuba, mafi kyakkyawan sallar mutum, mafi alherinta ita ce wanda ya a gidansa, sai fa in ta farilla ce. To wannan hadisin da yake nuna falalar yin nafila a gida, ana magana ne a sauran watanni banda Ramadana, amma a Ramadana yin ta a masallaci ya fi. Ina fatan kun fahimta. Amma wanda bai fahimta ba sai ya dauki wannan hadisi ala islati, sai ya dauka cewa ai ni ba sai na je masallacin sallah da jama'a ba, ai ni a gida zan yi, ai ni da iyalai na zan yi, ai ni menene zan yi. Wanda ya je masallaci ya fi kafarla, kana da kiyamul lailin ka tayi ya halatta, muna maka fatan Allah ya karfa kuma. Amma wanda ya yi a masallaci ya fi kalada. Ina fata an fahimta. To wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu fahimta na kiyamul lail. Mata da suke zuwa kiyamul lail ga ka'ida ba shi halatta su je sun nemi izinin mazajin. Idan miji bai miki izinin tafiya ba bai halatta ki je ba, tunda mustahabi ce ba wajibi ba ce. Bin mijinki kuma wajibi ne. Idan har kika saba wa miji kika tafi kiyamul lail, to kin tafi neman gira, kin je kin yada iruwarsa. Ma'ana wajen kalato mustahabi kuma kin je fata wajibi. To kin ga a nan gurin a madadin ki samu lada karshen tafiya abinda Allah zai fushi da ke. Idan mace ba ta da miji, dole ta nemi izinin wakilinta, ma'ana uba ko kuma wakilin uba, wanda shi ne yake waliyin amurinta, majiɗincin lamarinta, dole sai ta nemi izinin sa kafin ta tafi. Wannan ka'ida ce. To amma su mazaje, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗakar da su, duk wanda matarsa ta nemi izinin sa za ta je masallaci, to ya ba ta izini, kar ya hana ta. Kuma ya faɗa cikin wani hadisi, la tamna'u ima'allahi masajidallahi, wannan duk sananne ne, idan mace ta nemi izini sai mutum ya ba ta dama, sai fa in akwai wani uzuri ko kwara. Kamar tana da yara, in ta tafi kiyamul lail za ta bar su, yaro ya farka da dare yana kuka, ba wanda zai kula da shi. A nan ki zauna ki kula da yaronki, ki yi sallarki, mata ya tsara a cikin ɗakinki, ya fi miki alkhairi sama da ki bar yaro cikin wahala ki tafi kiyamul lail. Ko ki tafi da yaro ƙarami, gashi kuma ana sanyi, yaro ya je jiga ta yi wahala, duk wannan bai dace ba sai za ta yi wannan ba. Wanda ba ta da yara, ko tana da yara amma akwai wanda za ta tsare mata, tana da kanwarka ko tana da mai aiki, tana da mai kula da gida da sauransu, ko kuma ita da kishiyarta suna bayayya, yau ki je ni gobe in je, yau ni in tsare yara ke ki je, gobe ke ki tsare yara ni in je, in suka yi wannan yarjejeniyar ya halatta sai ta tafi. Amma har kawai a kyale yaro a gida ya wahala, ko a tafi da yaro ɗan kankani a can wajen sallah a masallaci ya wahala ga sanyi, to wannan bai halatta ba. Ya kamata mata su kiyaye wannan. A takaice dai, yayin uwa na san cewa maganar kiyamul lail magana ce sananniya a wurin kowane musulmi, falalarta musamman kuma a cikin goman ƙarshe. Abu na biyu shi ne itikafi. Itikafi abu ne mai falala, abu ne wanda yake mustahabi. Abinda lafazin itikafi yake nufi a cikin larabcinsa kadai, yana nufin luzumtar wuri ɗaya ba tare da ka je ko ina ba. Idan aka ce itakafa fulanun fi makani kaza, bi ma'ana iltazama al-makan, ya luzumci wurin da bai bar shi ba. Amma lafazin itikafi a shari'ance abinda yake nufi wata ibada sananniya da ake yin ta cikin masallaci tare da niyya. Ibada ce sananniya, zama ne a cikin masallaci, wani zamani sananne tare da niyya, domin innama al-a'malu binniyyat wa innama likulli imrin ma nawa. Rukunan itikafi bisa da zance mafi inganci guda biyu ne, waɗansu malaman kuma sun kai shi ya kai uku. Rukuni na farko shi ne niyya, rukuni na biyu kasancewar mutum a cikin masallaci, don ba a itikafi a ɗaki ko a shago sai a masallaci. Rukuni na uku ya kasance da azumi a bakin mai itikafi, ko da ku zai itikafi ne a watanni a kwanakin da ba na Ramadana ba. To na ce waɗancan guda biyu shi ne abin da ya fi inganci sanya su cikin rukunin itikafi, niyya da kuma kasantuwar abin a cikin masallaci. Amma cewa dole mai itikafi ya yi azumi, mas'ala ce ta saɓani. Sannan ko da mun ɗauki ra'ayin dole mutum ya yi azumi, to idan mutum itikafin da ya tashi yi bai shafi rana ba fa, dare ne kadai, kaga da daddare kuma ba a yin azumi sai da rana. Kuma ya halatta bisa ga zance mafi inganci mutum ya yi itikafi na dare ɗaya jal,
ya shiga da magariba ya fita da asubahi, ya halaka. Tunda Umar ɗan Khattab ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun lokacin jahiliya nayi bakance tsakanina da Ubangiji cewa zan yi itikafin dare ɗaya a Masjid al-Haram, gashi yanzu an shiga musulunci. To yanzu wancan itikafi da nayi bakancensa tun kafin musulunci ya halatta manzon Allah ce da shi, awfi bi nazrika, je ka cika itikafinka, ga shi ko dare ɗaya ne, ka ku da bayan azumi da dare sai da rana. Wato kenan sai wannan ya nuna mana mas'aloli guda biyu. Mas'ala ta farko, yiwuwar itikafi ko da ba azumi a bakin mutum, musamman in ya shafi dare ne kadai. Mas'ala ta biyu, yiwuwar itikafi a abin da bai kai cikakken kwana ɗaya ba. Da ko malamin da suke ganin aqalluhu yawmun wa layla. To gashi anan gurin aqalluhu laylatun. Na'am. Manzo Allah kuma ya tabbatar da shi, awfi bi nazrika. Na'am. Asali ma Huzaifatu bin Al-Yaman ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Shi yana ganin ko itikafin awa dai kai niyya ya halaka. Kai niyyar itikafi na daga ƙarfe 10 zuwa 11, ka je ka shiga masallaci ƙarfe 10:11 na yi, ka fito daga itikafi, yace in kai wannan ya halaka ko da ka haɗe shi. Amma da yadda ya tabbata a hadisi, mafi ƙarancin itikafin da ya tabbata ta hanyar sunna ta taririya shi ne wannan na Umar ɗan Khattab, shi ne ko da dare ɗaya mutum ya yi niyyar itikafi, itikafinsa ya yi. Guda ko ɗannan sun rukunan itikafi, ya kasance mutum ya kulla niyya, niyya ya yi domin Allah, domin ina malamadu bin niyya da ina malikin lura in mana. Sannan kuma abu na biyu, albaka fil masjid, mutum ya wanzu cikin masallaci ta yadda ba zai fita ba sai inda wani kwakwaran uzuri, kamar zai zagaya ban taki da sauran bukatu na ɗan adam na dole wanda sai ya fita daga cikin masallaci. Sannan rukuni na uku, azumi ɗin in mun ɗauka cewa mutum zai yi a cikin abin da ya shafi ranar, ko in mun ɗauki magana ɗaya daga cikin maganganun malamai. Mai itikafi ba zai nemi iyalinsa ba, sannan mai itikafi ba zai yi maganar ya ce zai yi aure ko a ɗaura masa ba, don ya killace kansa ne gaba ɗaya, ya tafarrar ma'a rabbihi an shawagin duniyawiyya, ya keɓanci tsakaninsa da Ubangiji, ya bar dukkan waɗansu shagulgula na duniya. Mai itikafi ba maganar kuma kasuwanci a ciki, yana daga masallaci yana itikafi kuma yana kulla business, ya riga ya kare a masallaci, komai ya sa wakilai sai lokacin da ya fito. Sannan mai itikafi ba zai fita daga cikin masallaci din sai uzuri ya kama. Dukan waɗannan yana daga cikin al'amura da ya kamata a kiyasa itikafi. Sannan mai itikafi zai shagalta da ayyuka ne na ibada, karatun Alkur'ani mai girma, salati, hailala, tasbihi da sauransu. Shin ya halatta mai itikafi ya yi nazarin littattafai na ilimi, kamar littafin tafsiri, littafin hadisi, littafin fiqh, littafin tauhidi, ko bai halatta ba? Waɗansu malamai suka ce idan wannan ilimi kai tsaye mai alaka da addini ne, kamar kaga ta tafsiri da hadisi da fiqh da tauhidi, duk suna da alaka da addini kai tsaye, babu laifi. Amma idan ilimin ba ya da alaka ta kai tsaye, kamar shi makamashi ne, kamar mutum zai nazarin littafin nahwu, kaga ba ibada ba take tsaye, zai nazarin littafin balaga ko littafin adab ko littafin usulul fiqh ko littafin mustalahul hadith ko littafin al-jarh wa ta'dil, duk waɗannan karance-karance da zai yi ba ilimai ne da kai tsaye suke kulla alaka da ibada ba, amma su mata takala ne, in mutum ya san su sai su taimaka ya fahimci Qur'ani ko ya fahimci hadisi ko ya fahimci fiqh ko ya fahimci tauhidi, dan haka ba zai shagaltu da nazarin su ba, tunda su kadai a karan kansu ba sa daukan sunan ibada. Amma karatun Qur'ani a karan kansu yana daukan ibada, nazarin littafin tafsiri yana daukan ibada, nazarin hadisin manzo Allah yana daukan ibada a karan kansu. Dan ku at-tafaqquh fi ad-din shi ma nau'i ne cikin nau'ikan ibada. Ina fata an fahimta. To kaga kenan mai itikafi ba zai tafi da a ce dan makaranta ne zai dan jami'a, ba zai tafi da littafi na mathematics ne yana nazarin sa, ko na wani chemistry ko na physics ko biology ko na bai zai ce zai yi nazarinsa yana kwana a masallaci na itikafi, wannan ba itikafi yake ba. To don haka yana da kyau mu kiyaye wannan abinda ake so, shagaltuwa da ibada, karatun Alkur'ani musamman shi ne abu mafi falala, ko musamman a cikin wata Ramadan. Dama Alkur'ani mai girma shi ne abinda in ka shagalta da shi sai wakilci sauran, amma sauran in ka shagalta da su ba za su wakilci Alkur'ani ba. Ina ba ta an fahimta. Duk mutumin da ya ba da himma wajen karatun Alkur'ani, Ubangiji ya alƙawali
a ce kawai karatun Qur'ani ya kauce maka dukkan lokacinka, har ma lokacin da zaka ce Allah ba ni kaza, Allah kare ni kaza, Allah ba ni kaza, baka samu ba, duk ko ina karatu kawai kake yi, to Allah zai baka sama da abin da ya ba wanda suka roka duk. Haka Ubangiji subhanahu wataala tabbatar cikin hadisi ingantacce, hadisi ne kudusi, dukkan wanda Qur'ani ya shigaltar da shi, man shagalahu Qur'anu an zikri wa mas'alati a'taytuhu afdal ma u'ti as-sa'ilin, hadisi ne dukkan wanda Qur'ani ya shigaltar da shi, ya mantar da shi ma sauran bukatu, a bani kaza, a bani kaza, a gafarta mun, a yawa ne, Qur'ani ya shigaltar da kai kawai ka shigala da shi, to Allah zai baka sama da abin da ya ba wanda suka ce a bamu, a bamu, a'taytuhu afdal ma u'ti as-sa'ilin, saboda haka shine mafi girma abin da ya kamata mutum ya fahi, ya bashi muhimmanci musamman a goma nan ta karshe, dan shine zikirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun, umirtu an a'budu rabb hadhihi al-baldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay, wa umirtu an akuna min al-muslimin wa an atlu al-qur'an faman yatada fa inma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa qul inma ana min al-mundirin, yana da kyau bayan da muhimmanci game da karatun al-qur'ani sauraron mai yi ko kai ka danka karantawa, manzon Allah dan ya tafafa sahabbansa har gidajen sa yake bin su, yaji waye karatun Qur'ani da dare, ya fi wata gidan Abu Musa al-Ash'ari, wata rana Abu Musa al-Ash'ari yana rera karatun Qur'ani, manzon Allah ya tsaya ya saurara, ya saurara da su game da safi, yace laqad utita min mazamiri ali daud, yace hakika an baka sarewa ko algaida irin ta zurriyar gidan annabi daud, abinda yake nufi an baka dadin murya, saboda zurriyar gidan annabi daud, shi annabi daud da Sulaiman da zurriyar gidansu, Allah ya ba su baiwa ta dadin murya, sai manzo Allah ce lalle an baka wani rago makamancin wanda aka baiwa zurriyar gidan Abu Musa al-Ash'ari, ce yanzu manzo Allah sai ka ji ni jiya, yace na ji ka, yace yo aida na san kana saurare na, la habartuhu laka tahdiran, ana kara kawata murya din dai ta ma farin ciki, yace da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga sahabbai suna raye gidajen su ne da karatun Al-Qur'ani a cikin wadannan sawon, a cikin sallah ne ko a wajen sallah ne, a cikin sallah za ka yi sallah kuma za ka yi kuma, ku dauki wata ka'ida, dukkan ibadarka ta iya yiwa a yi ta cikin sallah, ta iya yiwa a yi ta a wajen sallah, yin sallah sama da yin ta a wajen sallah, yanzu misali karatun Al-Qur'ani ana yin shi cikin sallah, ana yin shi wajen sallah, salati ga annabi ana yin sa cikin sallah, ana yin sa a wajen sallah, sallama ga annabi ana yin ta cikin sallah, ana yin ta a wajen sallah, tasbihi ana yin ta cikin sallah, ana yin ta a wajen sallah, to yin ta cikin sallah din ya fi lalata sama da yin sa wajen sallah, yanzu wanda ya karanta Al-Qur'ani cikin sallah ya izu daya ko izu biyu cikin sallah, wannan yazo ya karanta izu daya ko izu biyu cikin sallah, shi wancan da ya cikin sallah yafi wanda yake wajen sallah falala, na'am ina fata an fahimta, to haka idan an tashi maganar salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ta sa Imam Malik ke ganin cewa in ka shiga masallacin annabi kai raka'atani tahiyatul masjid na rakawoyi guda, yace to ko ba sai ka tashi ka kai wa kabarin ka ziyara ba, yace domin idan ka je kabarin abinda zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabi, gashi kuma ka fadi shi cikin tahiyya, wanda ya fi Allah sama da yishi a wajen, yana ganin da kai wannan tahiyatul masjid to ka riga ka gama ziyara musamman in kai mazaunin Madina, amma idan daga wani gari ka zo babu laifi ka je kabarin ka yi sallama, amma mazaunin gari yana ganin wai kullun ka zo ka ce sai ka je gaban kabarin ka tsaya ma, to kai abinda magabata ba su ba, domin abinda zaka je ka faɗa a gaban kabarin shine assalamu alayka ayyuhan nabi, gashi kuma ka faɗa cikin tahiyya, a cikin mafi girman ibada ita ce sallah, to kenan yafi wanda kai a wajen sallah kana, ina fatan kuna fahimta, to da haka bai itikafi abinda ya kamata ya lura da shi kenan, da zaran mutum ya fita daga itikafi ya je ya zauna a gida ya shiga harkokin duniya kamar ya yake itikafi, idan mace ta shiga itikafi sai kuma jinin al'ada ya zo mata, kaga dole za ta fita daga itikafi, ko binki ya kama ta, kaga dole za ta fita daga itikafi, dukan waɗannan yana daga cikin al'amuran da ya kamata mai itikafi lura da su, sannan lokacin da ake shiga itikafi shine bayan sallar magriba, shine bayan sallar asuba, ki nake son ce bayan sallar asuba, annabi idan ya tashi ga itikafi yakan tattara kayansa ne dama in zai fita masallaci da asuba, ana gama sallar asuba shikenan sai ya je zauna a wurin da ya kama nan ne zai itikafi, sai wannan ne halaccin kama wuri cikin masallaci ga mai itikafi,
an fahimta ko nan nemo wata kifi a haza mai wata kifi ka wa haza mai wata kifi fulan haza mai wata kifi fulan nan wurin ita gafu malami kin za mu tashi mu je mu harkokin mu za a yi sallah a yi menene amma lokacin barci huta ne barci wuri na ne ta shiga bani wuri na kai ma wancan wurin ka ne wancan ita ce baka sai manzon Allah da ya gama sallah sai je ware wurin da yayi zai shiga wurin to ya shiga itikafi ke Allah lokacin da ake fita daga itikafi shine bayan sallar magriba domin da zaran an ce an ga wata na kalamar sallah to ramadana ya fita kuma dama kai kai itikafin goma karshe ne na ramadana yanzu ka ci gaba da mazama a masallaci kace wai sai gobe da asuba yanzu a tafi idi zaka fita ba ramadana kace ciki ba kuma ka ci gaba na'am ina fata kaga kuma su itikafin da baka fita sai ranar idi da safe din zuwa da sun fita daga masallaci idi zaka fita daga ba su dawo gida to shi kusa ake da an ce an ga wata shike nan ka daga ka gama dama goman karshe kai wani ya itikafi goman karshe ku sun kare tun da Shawwal ya na'am ina fata an fahimta da haka ana fita ne bayan magriba dan galibi za a samu labarin ganin wata kafin magriba sai an ganin wata yayi jinkiri ne sai karfe 10 sai karfe 12 sai ka ji an ce ai an ga wata ka tafi gida ka je kwana gidan na'am to wadannan ababai ne da suke da alaka da itikafi kuma kamar kiyam al-layl mace ba da itikafi ba sai da izini nan kuma idan ba itikafi ba sai da izini wanda yake kula da ita duk wanda ta tafi itikafi ba tare da izinin mijinta ba to kaga ta saba Allah kuma ta saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan itikafi nan mustahabi ne ita yanzu sabar abin da yake wajibi shine kula da mijinta da gida ta je ta tafi neman mustahabi saboda haka wannan kuskure ne mace ta ce za ta shiga itikafi ba tare da nemi izinin mijinta ba kuma halatin yin itikafin mata din ya tabbata ne cikin hadisin Bukhari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa sun yi itikafi a rayuwarsa bayan mutuwarsa ma kuma sun yi itikafi akwai shekarar da ma ɗaya daga cikin matansa ta nemi izinin itikafi ya ba ta dama sai wata zo ta ce ni ma kasan kijiyoyi ya ce an baki dama sai wata zo ta ce ni ma manzo Allah har ya shiga itikafi sai ya fasa nashi ya bar musu masallacin kasan za a yi rikici kenan kila a wannan shekarar ga kada matan ka hudu kuna itikafi a masallaci ai dole za a yi rikici sai shi ya fasa a wannan shekarar manzo Allah bai yi itikafi a goman karshen Ramadan ba sai ya yi a cikin watan Shawwal wato wannan sai ba mu wata fa'ida guda daya shine halattar yin itikafi ko